Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da warhaka. Sunana Muhyiddin daga channel din 3D MHD. Yau kai insha Allah a bidiyon mu na yau zai maka bayani akan wato YouTube tag kenan da kuma yadda zaka haɗa shi cikin sauki ba. Wato ma'anar YouTube wasu kalmomi ne wanda misali a ce yanzu kalli kan script din mu za ga mun sa yadda zaka bude blogger website kenan. To tag ya kasance zaka samu wato kalmomi zaka yi su masu kamanceceniya da wato kamar misali yadda zaka bude website, yadda zaka bude blogger site, yace zaka bude blogger something haka dai zaka haɗa word haka akalla kuma goma fiye da haka. A gurin tag sai ka shigar da su yace da an yi searching wato irin wannan kalmar kawai kai tsaye a YouTube zai haɗuwa da bidiyon ka a ciki. Misali ya ga yanzu tun da sunan bidiyon misali ka ga yanzu in ka kalli kan screen din mu za ga yadda zaka bude blogger website ne maka sa. To amma misali a ce kawai sai na sai a gurin tag sai na haɗa da blogger site kawai. To wani yana searching din blogger site har ko ga bidiyo na ya faɗo a cikin jerin bidiyon duk da ba kai tsaye sunan bidiyon na ya rubuta ba. To shine amfani tag kenan wato a YouTube. Kai da kamar za ta tambaye na ga za a yi mi haka. Ma kai ba kuna wannan channel din tamu ka daure ka danna alamar subscribe sannan ka da ƙararrawa. Nace da mun ɗora sabon bidiyo za ka sani. Wasannan wato kana damar da kai sharhi wato comment kenan. Tambaya ko neman ƙarin bayani ko abin da bai shafi bidiyon namu ba. Yanzu kai tsaye ba tare da ɓata kai sacin ɗin tune pocket kenan. Kaga yanzu mu za mu sacin ɗin tune pocket kenan yanzu. Tune pocket tags kaga maka yi sacin kenan. To zai ka za ka ɗan jira ma loading na 'yan mintuna kenan. Da ya ga maka loading kai tsaye wato kaga yanzu ya mana loading. Kaga free YouTube tags generator kenan tune pocket. To sai ka taɓa wato kan wannan na farkon kenan. If you remember za ga ya gama maka load, to yanzu yana mana loading kenan. Da ya gama mana loading kai tsaye zai bamu dama access zuwa cikin wato tunepocket.com kenan. Aka yi amfani da tunepocket.com kenan ga adireshin na akan screen din mu kenan domin kai samu damar da aka access kai generation din wato YouTube tags din ka kenan. Domin yanzu yana dan yi mana loading ne so da mu dan samu delay na network kenan. To kaga yanzu wato tune pocket ya bude mana kenan. Kaga inda wannan yake wannan wato space din nan an sa enter your video title kenan. To kawai kaga yanzu zaka shigar da wato title din bidiyon ka kenan. Kuma yanzu kaga mun sa yadda zaka bude Google AdMob kenan, yadda zaka bude AdMob account. To shi zamu yi muku misali akai zaka generate din wato tag kenan nashi. Bari mu ga. Ko sai ka danna inda aka sa generate tag kenan. Ka danna inda aka sa generate tag zai ma generating din wato tag words kenan. To zai dan yi mana loading na few second kenan kafin yi mana generating din tag din kenan yanzu. Display mana generating din tag sai ka dan yi scroll down. Za ga wato ma'ana ka gani ko zai baka wato tag ne kala za ga wani Google AdMob account ya za ka buɗe Google AdMob account. Wannan kana copy din ko zaka je kai paste a cikin wato space din kana tag word kenan a cikin YouTube channel ɗinka kenan zaka upload din video. Kai tsaye wannan shi ma dama ce ga wato YouTubers kenan dan su generate din tag. Wasannan website din nan ba iya nan ya tsaya ba, misali yanzu bidiyon ka kala su kai masa generating din title kenan, kuma title din zai dan baka wahala, bidiyon naka yana da matukar ma'ana sosai. Zaka iya amfani da wato YouTube tune pocket kenan ke generator. Kaga nan sama gurin da aka sa tools din nan kaga da akwai abubuwa da yawa wanda zai iya maka generator din tag kenan. Wannan shine karshen bidiyon namu. Kai ba ko nan channel din tamu ka daure ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa sai mun ɗora sabon bidiyo zaka sani. Kuma muna fatan ubangiji Allah ya karɓe ibadun mu gaba ɗaya, kuma Allah ya sa mu dace gaba ɗayan mu da wannan wata mai alfarma. Allah ya karɓi ibadun mu.